Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokacin, sannan muna ƙara muku barka da shigowa wannan channel na mai albarka, wato Hausa Atlas Crypto TV, hac&tech kenan a takaice. To ga masu bibiyan shirye-shiryen da muka kawo muku, musamman a baya an san cewa mun kawo muku a bidiyoyi ta yadda mutum zai iya amfani da shi wannan coin GECKO kandi wanda muke mining ɗinsa kenan a cikin wannan application ɗin, domin ganin cewa ya samu alkhairi sosai, wanda kamar yadda muka yi bayani a wancan bidiyon mun ce shi wannan kandi ɗin da ake mining ɗinsa ba wai coin bane, sannan kuma ba wani abu ne wanda ake sayawa ba, a'a kamar voucher code ne. Shi kuma voucher code wani abu ne wanda za a dinga baka, wanda za a ce ka bada shi wannan abin na wani adadi, sai kuma a baka abin da zaka iya sayarwa ka samu alkhairi. Wanda a wancan bidiyon in za a iya tunawa mun kawo muku yadda mutum zai amfani da shi a wannan kandi din ya je participating na wasu airdrop da aka yi, wanda in za a iya tunawa wannan access protocol din wannan guda biyun kenan yana ɗaya daga cikin wannan muka yi bidiyoyi akai yadda mutum zai amfani da coin GECKO kandi dinsa domin ganin ya ji ya samu alheri da shi, wanda alhamdulillah mutane da gaskiya an samu alkhairi sosai. So a wannan dan takaitaccen bidiyon da za mu kawo muku yau, shi ma kamar dai wancan yadda aka participate na access protocol ne yadda ake yin sa. Da farko mutum in ya shiga kan gurin kandi din sai ya kawo shi nan, ga nan gurin sai mutum ya sako daidai kasan nan inda aka rubuta NYM din nan. Wannan shine coin din da suka bada dama a yi participating a airdrop ɗinsa, wanda yau din nan 16 ga wata suka bada dama a yi wannan airdrop din, wanda kamar yadda ake gani mutum ya danna kansa zai kawo shi nan gurin. Wannan duk ka'idoji ne inda aka rubuta wannan jan rubutun, ba ruwanka da shi, domin kamar wani list ne na wasu kasashe wanda su NYM din kamar co-founder din na shi wanda suka bada dama a wannan airdrop din ba su yadda mutanen da suke cikin wannan kasashen su yi participating a shi wannan airdrop din ba. Kamar da ake gani alhamdulillah babu Najeriya a ciki, gashi nan dai da su USA ne da Central African Republic, Cuba, Iran, Iraq, dai gasu nan dai da sauransu, wanda babu Najeriya a ciki kamar yadda muka faɗa. So bayan mutum ya gama tsallake nan gurin, sai ya zo daidai nan ƙasa, sai ga inda aka sa inda aka sa redeem now din nan, inda gurin koren rubutun nan, sai mutum ya danna shi. Bayan ka danna shi zai tambaye ka wannan shin kana so kai redeem din kenan. Za su cire kandi ɗinka guda 500, sannan za su baka damar yadda za ka je kai participating a shi wannan airdrop din nasu. So bayan ka gama duba sai ka danna OK din. Abin da ya samu ba za mu danna OK din nan ba saboda already mun riga mun yi namu abin nan din participating din. So bayan ka danna shi wannan OK din zai kai ka wani guri, wanda yanzu za mu koma gurin, zai kawo ka daidai nan gurin kenan, wanda in ya kawo ka daidai nan gurin sai ka sako ƙasa kamar yadda ake gani ga shi wannan airdrop din a ƙasa, sai ka zo kansa sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka nan gurin kamar yadda ake gani a daidai nan gurin wani unique code ne, ko kuma kowa dai da ma irin nasa, wanda ba lalle ne ku ga namun ba saboda za mu rufe shi ba wai dan tsoro ba. Sai mutum ya zo yi copy ɗinsa daidai nan gurin kenan, ga wurin copy, in ka danna nan gurin zai yi ma copy ɗinsa, wanda idan kai copy ɗinsa sai kuma ka sako ƙasa, sai ka zo ka danna use now daidai inda aka sa use now din nan. Kana danna shi, shi ma zai ƙara tambayar ka cewa zai ɗauke ka daga nan zai kai ka wani website, sai ka danna OK use now din kenan. Kamar yadda ake gani ya fita daga kan coin GECKO application, ya kawo mu wani page nan daban, wanda nan ne za mu saka bayananmu, za mu saka shi wancan code din da muka yi copy, wanda a nan gurin in muka sako daidai nan gurin za mu ga a daidai nan kamun ka sako wurin Twitter da YouTube din nan za su nuna ma inda za ka sa code ɗinka. Mu mun riga mun sa namu shi isa ba su kawo mana ba. So in ka ga gurin za ka danne shi, sai kai paste ɗin code ɗinka, sai akwai inda za su nuna ma daga ƙasa cewa confirm. In kai confirm shikenan zai kawo ka daidai nan gurin. In kai saman nan za ka ga nan gurin kana da one entry, ba 3 din nan zaka gani ba, 1 zaka gani, wanda is okay. Sai kuma ka ƙara sauka can ƙasa. In ka sauka can ƙasa daidai nan gurin za su nuna ma inda zaka je, za su yi ma providing link, yanda kana danna zai kai ka kan Twitter. A kan Twitter din nan za ka yi following wani page, sunan page shine NYM project, kamar shine wani Twitter handle ɗinsu, wanda in kai following ɗinsa sai kuma ka ƙara dawowa nan gurin shi kan nan wannan page din. Wani ɗan abu da muke so mu jawo hankalin mutane a nan shine, idan kai minimizing ka koma kan Twitter ko kuma a gurin kwafo shi wannan username ɗinka na Twitter din, yawanci in ka dawo za ka ga nan ɗin ba za ka ga wannan page ba. To sai ka ƙara koma kan coin GECKO, sai ka bi wannan the same process ɗin da muka nuna ma, tun da kawai za ka danna
a kan my rewards din nan sai ka danna zai ƙara dawo da kai nan gurin. So za ka ga kawai continue za ka yi, kana zuwa daidai nan gurin akwai inda za su nuna ma cewa ka sa username ɗinka na Twitter wanda kai following ɗin su kenan, sai ka rubuta shi sai ka danna confirm. Kana danna confirm za ka ga ya ma irin wannan good ɗin kamar yadda kuke gani a nan, saboda mun riga mun yi namu shi isa ma ba zai ba mu dama mu ƙara yi ba. So sai kuma ka ƙara sakkowa kan gurin YouTube ɗin nan, shi ma zai kawo ma link ɗin da za ka danna. In ka danna shi na kaman YouTube handle na su GECKO ne za ka yi following. Kana danna zai kai ka kan YouTube sai ka je ka yi following ɗinsu, sai ka duba me username ɗinka na YouTube, saboda mutane da yawa ba su san username ɗinsu na YouTube ba. In ka yi copy ɗinsa ko kuma ka haddace shi username ɗinka, wanda mutane da yawa sun san dai username ɗinsu, wasu ne dai ba sani ba, akwai inda za su ma provide inda za su ce ka sa username ɗinka na YouTube a daidai nan gurin. Kana sa shi sai kai confirm. Kana yin confirm za ka ga kamar yadda akan na Twitter ɗin nan aka yi ma good, shi ma akan wannan na YouTube ɗin za a ma good. To shikenan ka yi entries ɗinka ya zama entered. Kana sakkowa saman nan za ka ga kamar yadda kake gani a nan gurin, mu ma muna da 3 entries wanda dama shine minimum entries, kamar shine kamar a yanayin karfi ko kuma daman da kake da shi ka zama cewa kana cikin wanda za su yi winning na shi wannan airdrop din na kimanin kuɗi naira ko kuma dala 10,000 da kowa zai samu dala 10,000 kenan, wanda ka tabbata kana da entry guda 3 din nan a cikin out of wannan 9,800 da guda 7 din, wanda kamar yadda ake gani wannan shine total entries din ko kuma mutanen da suka yi participating, wanda ba su da yawa gaskiya. So kaga muna da chance anan, saboda ma an sassoke wasu kasashen kaga mutane da yawa ba su samu damar yi ba, wanda mu muna da kaman privilege kenan da zamu iya yi sa. Sannan kuma dudu shi wannan airdrop din saura kwana 6 ne, so ya kamata a ce mutum ya yi sauri ya yi abin nan din. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ubangiji ya dafa mana. Mun gode sosai da kallo da kuka yi, sannan muna fata za ku mana subscribing, za ku yi like din wannan bidiyo. Sai anjima.